Dead Sea a Turanci, Bahar Mayit a Larabci, Bataccen Kogi, kamar yadda wasu masana kan ce a yaren Hausa, wanda wasu lokutan kuma ake kiransa da Salt Sea, wato kogin gishiri. Kogin ya kasance ruwa mafi dandanon gishiri a fadin duniya, inda yake da karfin gishiri sau 7 fiye da na teku. Inda babu wani kifi da zai iya rayuwa ko wata shuka da za ta iya tsurowa face halittun da za su iya rayuwa a waje mafi dandanon gishiri. Dead Sea na cikin jerin wurare na musamman a duniya dake a yankin Asia kan iyakar kasar Jordan. Dead Sea ya kasance matattarar ruwa, wato dai ruwa sai dai ya shigo ba ya fita ba. Wannan ruwan yana kusa da garin Sodom, garin da ake kyauzata, anan aka halakar da mutanen Annabi Lut alayhis salam kamar yadda na yi kayato muku a baya. Abin ban mamaki a nan shine, shi ma wannan garin na Sodom kanshi dandanon gishiri gare shi, wato inda aka halakar da mutanen Annabi Lut. Kuma wannan garin yana kusa da wannan kogin, shi yasa wasu cewa anan aka halakar da mutanen Annabi Lut, wato a cikin wannan ruwan. Akwai da muhawara mai karfi da ake tafka akan wannan batun. Baya ga wannan akwai wani abin ban mamaki na wani mutumi da ke tsaye akan tsaunin wannan garin na Sodom, wanda a yanzu haka aka zage wannan gumkin da rubutun Lot's wife, wato matar Annabi Lut alayhis salam. Idan ba ku manta ba, a labarin da nayi kayato muku da man nace a cikin waɗanda suka halaka har da matar Annabi Lut alayhis salam. Yayin da wasu masana suka fassara wannan gunkin kuma na ce wannan mutumin da ke tsaye da aka zahe shi da Lot's wife da wani abun bautar mutanen wancan lokacin ne. Ana dai danganta wannan ruwan na Dead Sea da kuma garin Sodom, wato inda aka halakar da mutanen Annabi Lut alayhis salam, da yanzu ya kasance babu kowa face tokar wuta da masu ziyara. Wannan kogin dai ya samo asalin sunansa ne daga yanayinsa na dandanon gishiri. Ni ce ta ku har kullun Sarkat Aisha Ummu Meamalari nake cewa ku huta lafiya.